أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أيام alhamdulillah, jiya wani bawa habiye ɗan karamin kwari ya shigo hannu, suna karatu a Ishai FM, suna dangana wa Shehu Ibrahim akidar kowa ma Allah ne. Sun kawo hadisul kudusi wanda ya tabbata a cikin sahihul Bukhari, wanda Ibn Taymiyyah ya kawo shi a cikin majmu'ul fatawa a gurare da dama. To shi hadisi yakan zuwa da lafza da yawa, kuma akwai lokacin da za a ɗauko jumlar maganan a yi mata kuɗin goro. To bai za a hababtuhu kuntuhu, saboda jahilci sai ya saya a nan. Wanne ni kuma da na shigo shi ne na nuna masa ba haka ne ba tafiyar yake. Da farko duk abin da za ka tuhume ni ya zamanto kai ɗin ka sarkaka daga gare ta. In ka ce min ni ina da akidar mutum zai zama Allah, to kai ya zamanto ka sarkaka da shi. In ka ce min ni kafiri ne, to ya tabbata kai musulmi ne. In ka ce min mushriki, kai ka tabbata kai muwahhidi ne. In ka ce min dan bid'a, to ka tabbata kai dan sunna ne. Wannan shine ka'ida ma na munazara. Kafin mu shiga cikin karatu, ina yi wa imamu ahlus sunna na jihar Kano, Sheikh Abdul Wahab nasiha. Dan wayannan yaranka ne, almajiranka ne. Yanzu kana tufin Sheikh Abdul Wahab wayannan su za su kare muku wahabiyanci. Yanzu ba abun kunya bane gare ku. Ya Abdul Wahab, turo yara kawai 'yan iska 'yan tasha, a ce wai su za su kare muku. Wannan yaron ka ɗauki masallaci har ka bashi, a ce wai su za su kare muku addini, su za su kare muku akida, su za su kare muku wahabiyanci. Ai kun zama abun kunya. Wannan ai abun kunya ne, kuma abun kunyan yanzu za ta bayyana a irin karatuttukan da jiya Alkanawi yayi. Wanda ka ina yi maka nasiha, ka ji tsoron Allah. Ka sufa, Allah ya sa ka yi tunanin rayuwarka karshenta ta yi kyau, kamar yadda na koda yake wani zalika fadla yuti man yasha, kamar yadda na Dr. Biuke ya yi kyau. Amma ku kuke angiza yara 'yan iska 'yan tasha su zo suna yi wa mutane hauka, su zo suna abin da ba shi ba, su zo su canja ma'ana, su zo su faɗi ra'ayinsu, su yi karairayi. A haka za ku kare addini? Addini ba za a taɓa kare shi da karya ba. A'a, abinda Allah ya ce wa qulil haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur inna a'tadna lizzalimina nara. Saboda haka gaskiya ita ce za ta dawwama, amma karya a'a, ina ba za ta dawwama ba. Mu shiga karatu ku ji daga a bakin shi Alkanawi irin tabargaza da barna da yayi, kuma su waye ne hakikanin masu cewa suke da akidar mujassima. Wannan duk duniya ya sani Ibn Taymiyyah yana da akidar mujassima, wanda yana cewa ma karatun da muka yi mun faɗa. Ibn Taymiyyah ya ce Allah yana sauka daga sama kamar yadda yake saukowa daga mimbari, a step na mimbari. Tab ya fara sauka, ya ce ka nuzuli haza, kamar yadda na sauka. Ya ce Ibn Taymiyyah ya ce Allah ya zauna akan al'arshi tana kikiu. Ba mujassimin da ya kai Ibn Taymiyyah a duniya. Bismillah. Ibn Taymiyyah ya ce wa fi hazal fana'i, a cikin wannan fana'in kad ya kulu, yakan iya ma ya ce ana alhaqu,
ya ce ni ne Allah, au subhani ko kuma ya ce tsarki ya tabbata gare ni. Wannan duk kalmomin nan kai ta nana ta, ni ma zan fassara kuma zan biya ma. Au ma fil jubbati illa Allah, ko ya ce ba komai. kun ji wa fi hazal fana'i, cikin wannan fana'i, in aka ce fana'i mutum ya kare a cikin abu ya zama bashi, shine ma'ana fana'i. To a cikin, ku ji abin da Ibn Taymiyyah ya ce, a cikin wannan fana'i, wa fi hazal fana'i kadi ya kulu hakika ana cewa anal haqqu, sai gani mutum yayi fana'i a cikin Allah ya ce ni ne Allah. A cikin Majmu'ul Fatawa juz'i na 10 shafi anawa 402, shi a nashi ya ce shashi 340, akwai bambancin shafi tsakanin da shi. Saboda haka yana cewa mutum zai iya yace anal haqqu, ni ne Allah, in ji Ibn Taymiyyah ba. Ko kuma ya ce au subhani, ko ya ce ni sarki ya tabbata gare ni, ma'ana yayi wa kansa tasbihi, subhanallazi asra sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, Allah ake wa tasbihi. Amma Ibn Taymiyyah ya ce mutum zai iya ya ce wa kansa sarki ya tabbata a gare ni, subhani kenan. Au ma fi jubbati illallahu, ko kuma mutum ya ce babu komai a cikin alkyabba na sai Allah. Iza faniya bi mashudihi, ma'ana lokacin da zai faɗi hakan idan ya yi fana'i a cikin mushahadarsa an shuhudihi ga barin shuhudinsa, ma'ana cikin idan ya yi fana'i cikin abin ganinsa, ma'ana ubangiji kenan, an shuhudihi ga barin shuhudinsa, barin ganinsa, ma'ana yakan iya ya bar ganinsa kawai ya zamanto yana kallon lokacin ubangiji ne yake kallo. Wa bi maujudihi iza faniya, idan yayi fana'i to zai wa bi maujudihi daga abin samuwarsa, an wujudihi ga barin samuwarsa, zai yi fana'i daga barin samuwarsa gaba daya ya koma ga samuwar ubangiji. Wa bi mazkurihi, zai yi fana'i ga barin ambaton abin ambatonsa, an zikirihi ga ambatansa. Wannan shine abin da shi Alkanawi wawa bai sani ba, abin da ya kawo da yake cewa azzakiru wal mazkuru wahid, to shine Ibn Taymiyyah ya faɗa nan. A lokacin da shi zakiru yayi fana'i cikin abin da yake ambatowa, to idan zai yi fana'i ya zamanto su zama abu guda ɗaya. To shine gashi nan Ibn Taymiyyah ya faɗa shekara 100 kusan 750 kenan yanzu. Ibn Taymiyyah ya tabbatar da wayannan maganganu. Mu je zuwa a cikin wannan alkyabba ta ba, kun ba Allah ba, sai ce iza faniya, in yi fana'i bi mashuhudihi an shuhudihi, da abin da yake gani gabarin ganinsa, wa bi maujudihi an wujudihi, ga wanda ya samar da shi gabarin samuwarsa, wa bi mazkurihi an zikirihi, in yi fana'i ga wanda yake ambato gabarin ambatansa. To wannan shine zakiru wal mazkuru, wannan shine ma'ana. Arufihi an irfanihi, in yi fana'i game da abin da ya sani gabarin saninsa, sai ce kama ya hakuna, kamar yadda ake hakaitowa anna rajulan, cewa wani mutum kana mustagrikan, ya kasance ya dilmiya fi mahabbati akhara, a cikin soyayyar wani, fa waqa al mahbub fil yammi, sai wannan wanda yake so ya fada cikin ruwa, yace fa alqal akharu nafsahu, sai shi wannan ɗayan sai ya jefa kansa khalfahu a bayansa, fa qala, sai yace man lazi auqaka khalfi, me ya jefo ka bayana? Fa qala, sai yace ghibtu bika anni, sai yace na ɓuya ne da kai gabarin kaina. Yace fazanantu, sai nayi zato, ba inda Ibn Taymiyyah yace wai ya zama Allah, ƙarya yake yi masa. Yace fazanantu annaka anni, sai nayi zaton kai ni ne, zato yace. To yanzu ka ji, yace ba inda Ibn Taymiyyah ya ce kaza. To gashi nan a farkon babu abun ya ce wa fi hazal fana'i kad yakulu anal haqqu, mutum zai ce ni ne Allah, au subhani, ko ya ce sarki ya tabbata a gare ni, au ma fil jubbati illallahu, ko kuma ya ce babu komai a cikin
alkyabba na sai Allah. Sannan sai ya kawo maka dalili na fana'i in ba za ka gane ba, sai ya ce wa kad ya hakuna hakika kama ya hakuna kamar yadda aka hakaito annan rajulan wani mutum kana mustaqrikan fi mahabbatil ahar, ya riga ya dulmuye ya yi zurfi a cikin soyayyan wani. Shi wannan fa ba soyayyar Allah bane, wannan fa ba soyayyar Annabi Muhammadu bane, a'a yayi dulmuye a cikin son wani. Fa waqa al mahbubu fil yammi, suna tafiya kawai shi wannan abun son sa din wanda ya ji riga ya dulmuye a cikin son sa din ya fada wa ruwa, yana fada wa kogi. Kawai sai shi wannan masoyin sai shi ma ya bi wannan abun son sa din cikin ruwan. Da suka fada sai shi wannan wanda wanda ake so din sai ya ce fakala mallazi auka aka, mi kai kuma me ya jefar da kai halfi a bayana. Sai ya ce fa alqal ahar nafsahu khalfahu wa waqa al mahbubu fil yammi, sai shi a masoyin abin wanda ake son ya fada a cikin kogi. Fa alqal akhar nafsahu khalfahu, sai shi ma ɗayan wanda yake son mutumi sai shi ma ya fada a cikin kogi. Fa qala mallazi auka aka, sai ya tambaye shi kai kuma me ya jefo ka cikin kogin a bayana. Fa qala gibtu bika, yace na fako ne daga gare ka, yace kawai sai na zama kai ne. Gibtu bika, na riga na faku daga gare ne, anni ga bari na manta ma da kaina, ni ba ni kawai kai ne a wajen. Saboda haka na riga na dilmiye a cikin soyayyarka, lokacin da ka fada ruwan kawai na ji ai kamar ni ne na fada. Ka gane ko? Sai ce to fa zannantu, sai na zaci ma annaka anni kai din ni ne. Saboda me wannan fa an kawo ne a babun misalin cewa bawa zai iya ya zama Allah. Fazannantu, sai na zaci annaka ani. Amma kafin ka zo nan in kana cewa in zato yace to me ma'anan gibtu bika, na faku daga gare ka, anni ga bari na, ma'ana na riga na zama kai. Shi yasa kawai ba yadda za a yi kan trailer ya shiga cikin kogi bayan bai bi ba, ma'ana ba yadda za ka kai sufa ka fado wa ruwa kai da hannuwa su tafi, kirjinka da cikinka ba su tafi ba. To a lokacin da ka fada ruwan kawai na ji kamar ni ne na fada, saboda kai ni din na wazannantu annaka anni, kawai na zaci tun da na kai din ka zama ni. To wannan shine tauhidin Ibn Taymiyyah shekara 750. Shi yasa da na shiga cikin program na tambaye su na ce to duk abin da fa za ka tuhume ni a babun adalci kafin a yi munazara, kafin a yi mukabala, shine duk abin da za ka tuhume ni ka tabbatar ba kai baka kai. Shi yasa na ce to ai wannan abin da kuke yi da ta rashin sani din Ibn Taymiyyah yana kai sama da shekara 800. Gashi mutum zai iya ya ce ni Allah ne, ni subhani, amma duk abu ne wanda ya inganta, har ya kawo hikaya ya tabbatar wannan din yana faruwa ba ma a cikin soyayyar Allah ba, a soyayyar duniyan ma hakan tana faruwa. Kuma wannan misali din da Ibn Taymiyyah ya faɗa din nan yana faruwa a iri abubuwa da yawa. Misali a ce gidan mutum wuta ya kama, uwar a ce tana da ɗanta a cikin gidan, uwar za ta shigo wutan ta ɗauko ‘yar har ko su kone kurmus ko kuma su fito ba ruwanta, ko uba ne ɗansa yana ciki ko jatumarsa tana ciki, wuta ya tashi, idan ya zo saboda ya riga ya yi fana'i zai shigo cikin wutan ba ruwa, ba gani wuta a wannan lokacin, zai shigo, sai dai kuma in an ga wutan ya fi karfi mutane su rike shi, amma in an bar shi zai shiga cikin wutan. Wannan shi ake cewa ma'ana fana'i. A wannan lokacin bayya ganin wutan, kawai ɗan yake kallo. Wannan a rayuwa yana faruwa wannan dama. Je zuwa. Sai ya ce wa fi misli hazal maqami, ya ce a cikin wannan bigire ne ya ƙa'u sukuru ma yake afkuwa allazi yuskidu tamiza, wanda yake sarayar da tantancewa. Sai ce ma'a wujudi halawatil imani, tare da samun ɗanɗanon imani. To ku ji wannan zancen, wa fi misli hazal makam, a cikin kwatankwacin wannan makamin, ma'ana mutum zai iya yaje
zuwa irin wannan makami din ya ka'u sukuru, mutum ya maye zai faɗo masa, zai faɗowa maye, allazi yusqutu tamayyazu, wanda mayyazewa zai saraitarwa daga jama'a, zai rabu da abuna ba zai iya ya mayyaze komai ba, ba zai iya ya gane wannan mai kyau ko wane, ba zai iya ya gane wannan babansa wannan jatumarsa ba zai iya ya gane kowa ba a wannan lokacin, ka gane ko, ma'a wujudil halawatul imani, kaji ba yace tare da samuwar ɗanɗanon imani, zama haka din to mutum ya zamanto cikakken mumini kenan, ya samu ɗanɗanon imani kenan a lokacin da mutum ya faɗo cikin wannan ɗin, wanda ba zai iya ya rabe tsakanin komai ba. To, kara gaba. Sai ce kama ya hasulu, kamar yanda yakan samu. Ya ce bi sukuril khamri, ta hanyar maye na shan giya, wa sukuri a sheƙi suwari, da kuma irin maye na wanda yake son hotuna. Sai ya ce wannan yanzu tashbihi ne, kama ya hasilu sukurul khamri, yadda yanzu bawan Allah zai je ya yi fana'i a cikin Allah, ya ce shi ma Allah ne, ya ce wa kansa subhani, to yana kamar yadda ma'ana lokacin yadda suke nan, kamar lokacin da mutum ya sha giya ne wanda bai san halin da yake ciki ba, zai iya ya je ya fada a kwata, zai zuwa ya je ya kwanta a bola, zai je ma ya fada wa jatumarsa, bai san kuma ba. To irin wannan shi yace kamar irin haka ne a lokacin da arfai suka yi fana'i, to su ma sun shiga ne cikin hali wanda ba sa mayyaze komai. kazalika kadi ya hasulul fana'u, yace hakan nan fana'i yakan samu bi hali khaufin, da halin tsoro, aw raja'in, ko kuma halin fata. Sai yace kama ya hasulu, kamar yanda shi fana'in yakan samu bi hali hubbin, da halin so. Yace to shi fana'in nan zai iya faruwa a lokacin tsoro, shine yanzu da na kawo wuta ne ya tashi, ko yarka tana cikin wani gashi na ana cikin tsoro, amma saboda haka ka ɗimauce ka ce zaka je ka shiga ɗanka ko wani abu, ko kuma a lokacin kauna wani abu, ko kana son wata yarinya ne zaka iya kamar yadda su Majnunul Laila suka shiga, ana dukan Lailansa a makaranta, amma zanen a jikinsa yake fita, za a kira Laila daga nan da a ce ko a Kano, shi yana Yola ya ji an kira Laila. Wannan duk malaman tarihi sun tabbatar wannan Majnunul Laila ya kai matsayin da duk wani kudubi zai kai a matsayin a cikin soyayyar Allah ko kuma a soyayyar manzon Allah, shi ya kai, malaman tarihi sun san da wannan. Ce fa yaghibul qalbu, sai zuciya ya faku, an shuhudi ba'd al haqa'iqi, gabarin ganin shashin wa'ansu haƙiƙanoni. To wannan abin da ake nufi da haqa'iq shine yanda abu suke, kamar yanzu wannan ka gan shi nan, hakikaninsa shine wifi ne, to shi wannan saboda ba shi tamyizi, baya iya tantancewa, ba zai iya sanin hakikanin wannan abu ma saboda ba shi da tamyizi. Wannan shine ba'dul haqa'iqi, amma da yake jahili ne ya zaci cewa wai ai ana magana wai hakika ne, cewa yayi fa yaghibul qalbu, cewa fa yaghibul qalbu, sai zuciya ta faku, an shuhudi ba'dul haqa'iqi, gabarin ganin shashin wa'ansu haƙiƙanoni, yanda abubuwa suke shine haƙiƙa anan. Sai yace wa yasdu, da aka zo muna lokacin da na kira shi muna munazara, sai da ya karanta nan yace fa yagibul qalb an shuhudi ba'dul haqa'iq, sai nace mene an shuhudi ba'dul haqa'iq, shi ne yake ce mun ni jahili ban sani ba, dama ina so ya tabbatar cewa mutumin nan fa ya mayyaze, bai ya gane hakikanin komai, saboda haka a nan ne ma'anan ainihin fana'i din yake. Saboda haka abin da ake nufi fa yagibul kalbu, a wannan lokacin zuciya za ta dulmiye, tabbace an shuhudi ba'dil haqa'iqi, cikin ganin sashin haƙa'iƙokin abu, mana tabbatar mutum ba zai iya gane babansa da jatumarsa ba. To je mu. minu qaulun,
sai magana ya ringa gangarowa daga mai shi din ya ringa faɗi, ya ce au amalin ko kuma wani aiki ya ringa gangarowa daga wanda ya fana'in din, sai ce min jinsi umuri sukara, ya ce na daga jinsin al'amura na waɗanda suke maye, sai ce wahiyar shatahatu ba'dil mashayikhi, sai ce wannan shatati ne na wayansu shashin wayansu shehunai, sai ce ka qau. To yanzu wannan shine abin da ake cewa fana'i. Wa yaghibul qalbu, zuciya ta da za ta bace an shuhudil ba'dil haqa'iqi, cikin ganin sashin haqa'iqoki, ma'ana cikin sanin wannan waye ne wannan meye ne wani ba zai iya mayyaze komai ba. Saboda haka a cikin irin wannan halin idan mutum ya shiga, ya ce to wa yasduru minhu qawlun aw amalun, ya ce to zantuttuka za su bujuro masa, aw amalun ko zai yi wasu ayyuka min jinsil umuri sukara, na jinsin al'amuran maye, ma'ana zaka ji zantuttukan da in yana cikin hayyacinsa ba zai faɗe su ba, zai yi aikata wasu abubuwan da in yana cikin hayyacinsa ba zai faɗa ba, har shi ne ya kwatanta shi zai aikata min jinsin irin yadda idan mutum yana cikin maye ya sha giya ya bugu yake yi, to wanda ya shiga cikin halin shi ma haka zaka gan shi a cikin lokacin da ya yi fana'i. Ba'dihim sai ce kamar faɗin ɗayansu, ya ce an sibu haimati ala jahannama, ya ce zan kafa rumfata akan jahannama. Tambayar da nema na ce ina ne Ibn Taymiyyah, ya ce daidai ne mutum ya ce wa kansa Allah, ga amsar Ibn Taymiyyah zai baka, sai ya ce wa nahwi zalika, sai ce da makamancin haka min al aqwali, na daga zantuka da mutum wanda ya fana'i yake faɗi, wal a'mali, na daga ayyuka da mutum yake aikatawa in yi fana'i, sai ce al mukhalifati lishar'i, wayanda suka saba wa shari'a. Kaji Ibn Taymiyyah ya ce abin da yake faɗi na zance ya saba wa shari'a, kace yayi daidai. Abin da yake aikatawa ya saba wa shari'a, amma kace Ibn Taymiyyah ya ce yayi daidai, ka kasa nunawa. To gashi inda yace min al aqwali wal a'mali al mukhalifati lish-shar'i, sai yake cewa wa kadi. Yanzu Sheikh Abdul Wahab, wannan su za su kiyaye muku, su za su kai difa'i ga wahabiyanci. Wallahi wannan abun kunya ne. Ka dubi yadda zance yake, amma saboda rashin tsoron Allah ko kuma rashin saboda jahilci, ka dubi yadda abu anan maganan da ya faɗa. Ka ji abinda shi Ibn Taymiyyah yake cewa, yace da ya ɗauko zancen wa yasduru minhu qawlun aw amalun min jinsil umuri sukara wa hiya shatahatu ba'd al mashayikh, yace za gani idan mutum ya shiga irin wannan halin wanda ba zai iya mayyaze komai ba, to sai gani wasu zantuttuka da ayyuka sun bujuro masa min jinsil umuri sukara, na jinsin al'amura na maye, wa hiya shatahatu ba'd al mashayikh, shine shatahatu na sashin shaihinai, ka kauli ba'dihim, kamar fadin sashin su, an sibu haimati ala jahannama, yace zai kaba, in aka ce haima shine wato tanti irin wanda ake kafawa a Saudiya in an jamina, to zai kafa tentinsa a cikin jahannama, kamar fadin haka. Wa nawi zalika, da irin wayannan makabancin zantuntuka, minal akwali, na zantuttuka, wal a'amali, da ayyuka al-mukhalifatu shari'ati, wanda ya saba wa shari'a, za su dinga fitowa a bakin wayanda ba sa mayyaze wannan menene wannan meye. Ba wai Ibn Taymiyyah cewa yayi an saba wa shari'a a cikin abin da aka yi ba. Dakiki kai din nan zaka fito ka cewa mutane jahilai. Ka dubi abin da karatun yadda yake aka ɗauko shi. Yace ka kauli ba'dihim, kamar fadin sashin su, an sibu haimati ala jahannama, yace zan kafa haimana a jahannamu, wa nahwi zalika, da makamancin haka, minal aqwali, daga zantuttuka, wal a'mali, daga ayyuka, al mukhalifati lishar'i, wanda suka saba wa shari'a, za su dinga fita a bakin su, za su dinga aikatawa. Wa kad yakunu sahibuha gairu ma'asumin, sahibin wannan to bai yi laifi ba,
a wannan lokacin da bayan mayyaze komai ya aikata abin da ya saba wa shari'a ma'ana ya faɗi abin da ya saba wa shari'a to gairu ma'asumin a wannan lokacin su aje shi a kasan na ne maka bani ka fahimci zancen ko ka duba fa wannan maganan shine yake ya mai da baya wai ibnu taymiya ya ce an saba wa shari'a ni kuma na ce wai an yi daidai ibnu taymiya kuma cewa yayi wai an saba wa shari'a jahili a haka za ku kare addini a karya da mai da karatu upside down ibnu taymiya tabbatarwa yayi yace ma gairu ma'asumin ba ma laifi suka yi ba abu ne daidai suka yi kaje wa kad yakunu sahibuha yace hakika sahibin wannan mutumin da ya faɗi zantuttukan da ya saba wa shari'a ya aikata abin da ya saba wa shari'a to gairu ma'asumin ba laifi suka yi ba to bari mu ji shi kuma ya ce ma'abocin zantukan yakan iya kasancewa duk da sun saba wa shari'a gaira ma'asumin ba mai laifi ba shi da kansa kuma ya faɗa duk da sun saba wa shari'a amma ba mai laifi ba ne ya za ka saba wa shari'a kuma ka zama to ba laifi ba kuma ka ce korarwa ya yi in korewa ya ai zai ce to abinda suka yi to zunubi ne babba shine maganar da zai fito a wajen in dai abin nan cewa ya yi sun saba wa shari'a to a gurin idan ya zo nan zai ce to sun yi babban zunubi so anan abin da yake tarwa yace duk da sun saba wa zantukan da suka faɗa ya saba wa shari'a zantukan da suka faɗa aikan da suka ya saba wa shari'a amma fakar ya kunu sahibu ha gairu ma'asumin amma ba laifi suka yi ba ma'ana wanda ya ce ni Allah ne bari fito muku da karatun daddalla kuna tafiya wanda ya shiga fana'i ya ce ni Allah ne ya ce ko ni subhani ko kuma ya ce ma fil jibbati illallahu ya ce wannan dukka ba laifi suka yi ba sai ya ce wa illam yakun fa yushbi wa hazal bab ya ce fa yushbi wa hazal babu amra khufara il aduwi wa man yu'inu kafiran aw zaliman bihalin wa yaz'um annahu maghlubun alayhi to ga abin da ibnu taymiya yace wa yuhkamu ala haula'i ana hukunci akan wa'annan ne anna ahadahum cewa dayan su iza zala aqluhu idan hankalinsa ya gushe bi sababi ghairi muharramin da wani sababi hanyar da ta sa hankalinsa ya gushe sababin ghairi muharramin ba haramun bane sai ce fala junaha alaihim in dai sababin da ya kai su ba haramun bane to fala junaha alaihim babu laifi gare su fi ma yasduru anhum cikin abin da yake gangarowa daga gare su min al aqwali na daga zantuka wal af'ali da ayyuka al muharramati na haramun abin da suke faɗi haramun ne kace ya ce an yi daidai ka kasa nunawa min al aqwali wal af'ali al muharrama na daga zantuka da yake gangarowa daga su da ayyuka yace na haramun abin da suka faɗi haramun ne ba yanda zaka ce haramun daidai ne sai yake cewa bi khilafi ma iza kana gashi nan majmu'ul fatawa ne a gane ko mujallad khamis mujalladi na habis amma na juzu'i na 9 da na 10 ne nawa shafi kuma na 402 shafi kuma gashi nan na 202 ga kuma zantutuka inda suke ka gane ko kun kalla jama'a to shine ayo ana kuna wato mabiya izala ku hako wallahi tallahi wayannan makaryata ne malaman ku billahi la ilaha illa wa sun daura ku akan karya ne wai suka ce littafin da nake karantawa ma ba shi bane wai karya to ai ka koma mana Ishai FM ai ya karanta da bakinsa wannan gurin shine kuma ni ma yanzu nake maimaitawa ai sha sa ha'incin da yayi a can shi nake so in fito da shi maganan jiya ai jiya da bakinsa shi ma ya faɗa a cikin majmu'ul fatawa
a juzu'i na 10 a nashi yace shafi 339 a wani guri yace da kuma 40 kaga wannan kuma normal ne duka amma ni a nawa a majmu'ul fatawa a juzu'i na 10 din amma a shafi na 402 yake zuwa 403 shine yanzu inda muke karantawa amma a yanzu ina cikin 402 to ku ji abin da ya faɗa ku dubi ha'incin da yayi anan yace wa yuhkamu ala haula'i za a yi wa wayannan hukunci anna ahaduhum iza zala aqluhu idan ɗayansu hankalinsa idan ya gushe bi sababi gairi muharramin da sababin da ba haramun bane ma'ana ba giya suka sha ba tramol suka sha ba ka fahimta ko hali ne na soyayya hali ne na jazaba ta ɗauke su suka shiga wannan halin to duk abin da suka faɗa duk abin da suka aikata fala junaha alaihim ba su da laifi a wannan hali in suka ce anal haqqu in suka ce ni Allah ne a wannan halin in suka ce subhani sarki ya tabbata a gare ni in wannan ibnu taymiya ne ya faɗa fa ba shauti jani bane ku fahimci zancan ba shaw ibrahim bane ya faɗi wannan magana na an faɗe shi shekara wajen 800 ne yanzu kamar zance ko ito yace duk wannan in dai halin da suka shiga din ba in dai ba haramtance hanya suka shiga ba to fala junaha alaihim ba su da laifi kaji ko fima yasduru anhum abinda ya gangaro zuwa gare su minal akwali na zantuttuka wal af'ali na ayyuka al muharrama wanda yake haramtattu ba wai maganan da suka faɗan bane haramu jakin doki yara kanana Abdul Wahab ya turo ku kun zo kuna yi wa mutane rashin kunya shi ya fito mana in yayi sai ya dauki faɗan ya fito mana in kuma ya isa Abdul Wahab ya fito ya fassara inda na fassara din ya ce ba daidai bane kuma ya ji fassaran da ɗalibinsa yayi malam ni fa manyan nake hangowa fa ba ku yara bane kawai abin da jiya ma fa ni wani ne ya kira ni yace dan Allah malam in shiga cikin rikicin nan shine na kira su amma ga wayna ni alkanawi ni ban taba yin ma suna kama sunan sa ba ni ba yau ba radin da yayi ni ban taba ji ko kwaya daya ba kwaya daya ban taba ji ba wallahi tallahi kamar zan can ko to ku ji jahili abinda ibnu taymiya abinda yace wa yuhkamu ala haula'i ana hukuntawa wayannan mutane wanda suka yi fana'i anna ahaduhum idan ɗayansu iza zala aqluhu idan hankalinsa ya gushe bi sababin da dalili gairi muharramin dalilin da wanda ba haramun ba duk abinda suka faɗa duk abinda suka aikata fala junaha alaihim ba su da laifi fima yasduru anhum abinda ya gangaro zuwa gare su minal akwali na zantuttuka wal af'ali na ayyuka al muharrama wanda suka haramta to fala junaha alaihim shine atafin zai koma azabin zuwa ga fala junaha alaihim duk suka abinda suka faɗa haramtacciya duk abinda suka aikata haramtacciya a wannan halin da ba sa mayyaze komai suka ce ni Allah ne suka ce subhani ko makamancinsa ko ya ce zai kafa haimansa a cikin jahannama to dukkan wannan fala junaha alaihim ba su da laifi inji ibnu taymiya dan taymiyal harra'i an ko kuma ka duba jaki a gaban kuma me ya ce bari ya karanta tukunna bari ya karanta kafin mu faɗa sababu zawalil aqli wal ghalabati amran muharraman sabanin idan sababin gushewar hankalin ya kasance da kuma rinjaye din ya kasance wani al'amari ne na haramun sai ya ce wa haza kama to ku ji saboda ha'inci ne a dunduruta a wajen da ya faɗi haka ya ce bihilafin sabanin ma'iza kana sababu zawalul akli wal galabati amran muharraman sabanin in abin da ya juyar da hankalinsa din har ya rinjaye shi zuwa ga al'amari muharrama to wannan yayi abu mummuna abin daga tushe ne idan giya ne ya sha ya ji ya faɗi irin wayannan zantuttukan to shi ma ya san ya aikata haramu amma in abin da ya gusar da hankalinsa din ba ta hanyar haramtacciya ba ce fana'i ya yi duk zantuttukan da ya faɗa duk ayyukan da ya faɗa
to shine ibnu taymiya yace fala junaha alaihim ba su da laifi. Jaki alkanawi yanzu a haka kuke rudar da al'umma, wai har kai dinna a ce maka malami su imamu ahlus sunna. Yanzu imamu ahlus sunna wannan ba abun kunya bane? Wannan shi zai muku difa'i na wahabiyanci? Wannan shi zai kare muku har ka dauki masallaci ka bashi? Wannan yaro ai bai kamata a bashi sharar masallaci ba. Wallahi tallahi sharar masallaci bai kamata a bashi ba. Yanzu izala bata mutu ba. Wannan a ce wannan su ne izala, wai za su kare izala? Mu je fi uqala'il majanin hadda zuwa ƙarshe. To tsaya ka ji ibnu taymiya zai ka gani ko sai ce wa haza kama kulna, wannan kamar yadda muka faɗa, ka ji abin da yace fi uqala'il mujanina, cikin masu hankalin mujanina wanda suka kaga ba hauka bane, a'a suna cikin su ne ma masu hankalin, amma ku ne kuke musu ganin hauka. An fahimci zancen? Mun samu daukewa mutane. Wannan ma ka bude shi. To, saboda haka mu je gaba. Faɗi karar abin da suka yi ba daidai ba ne. Sai ya ce a dai shafin da nake karantowa mujalladi na 10 shafi na 340 ka je ka duba. Sai ya ce wa kama annahu la junaha alayhi, ya ce kamar yanda cewa babu kuskure gare su, sai ya ce fala yajuzu liqtida'u bihim, ya ce baya halatta ai koyi da su. Ka ji da kyau, fala yajuzu liqtida'u bihim, baya halatta ai koyi da su, wala hamlu kalamihim, ko a ɗauzantansu, wa fi'alihim, da ayyukansu a ɗau ayyukansu ala sihhata akan sun yi daidai, ko da kiki ne kai sai ka fahimci nan. Fala yajuzu liqtida'u bihim wala hamlu kalamihim wa fi'alihim ala sihhati, ko da kiki ne kai ka fahimci nan. Cewa baya halatta ai koyi da su, baya halatta a ɗauzantansu ko ayyukan sihhati, ko da kiki ne kai ka fahimci, a ɗauzantansu wa fi'alihim, da ayyukansu a ɗau ayyukansu ala sihhata akan sun yi daidai, ko ya ce baya halatta a koyi da su. Ka ji da kyau, fala yajuzu liqtida'u bihim, baya halatta, ya ce baya halatta a koyi da su. Ka ji da kyau, fala yajuzu liqtida'u bihim, baya halatta kuskure gare su. Sai ce fala yajuzu liqtida'u bihim, ya ce baya halatta a koyi da su. Ka ji da kyau, fala yajuzu liqtida'u bihim, baya halatta. Mujalladi na 10 shafi na 340 ka je ka duba. Sai ya ce wa kama annahu la junaha alayhi, ya ce kamar yanda cewa babu kuskure gare su, sai ce fala yajuzu liqtida'u bihim, ya ce baya halatta a koyi da su. Ka ji da kyau, fala yajuzu liqtida'u bihim, baya halatta a koyi da su, wala hamlu kalamihim, ko a ɗauzantansu, wa fi'alihim, da ayyukansu a ɗau ayyukansu ala sihhata akan sun yi daidai, ko da kiki ne kai sai ka fahimci nan. Girman kujeran ku yan izala. Kai Allah sauke, malan kariyar ku ta kare fa yanzu, sai dai ku tare kayan ku. Yanzu ka dubi jahilci. Yace fa ibn tabi abin da yace wa kama annahu la junaha alaihim, wa kama kamar yadda annahu cewa su ɗin la junaha alaihim, ba su da laifi cikin duk abin da suka aikata, ba su da laifi. Ka ji tukun fazancen dakiki, wai wannan dakiki wanda zai ce wa wani dakiki, ka ji ko? Wa kama annahum kamar yadda la junaha alaihim, abinda duk ya same su a cikin wannan halin ba su da laifi. To abinda ibnu taymiya yake so ya gaya muku, kaji wawa jaki, fala yajuzu al-iktida'u bihim, bai inganta ba a yi koyi da su a cikin wannan hali na jazaba, na fana'i, abinda suka faɗa, abinda suka aikata, to haramun ne mutum ya yi koyi da su. Kuma yana ja muku kunne ne, kai ne dakiki,
in kwaya ba ka san me kake ciki ba wala hamlu kalamihim yace kuma ko zancen su makar a dauka ko zancen su kar a dauka a yi amfani da su ku zo kuna yayatawa mutane ku ce wani ya ce kaza wani a'a wannan din ku Ibn Taymiyyah yake jawo kan kunne amma da yake kai da kiki ne baka fahimta ba ka gane ko wa fi alihim da ayyukan su ala sihhati a ce wai ya inganta ku dauka ku yi aiki da su saboda a lokacin da suka yi wannan magana din ba sa cikin hayyacin su kamar yadda kuma Surul Halal ne yana cewa babu komai a cikin aljuhuna sai Allah suka ce yayi da aka kashe shi irin wayannan akwai majuzubai da irin su dewa wanda suka yi ko kuma Allah yana karkashin kafana a gane ko to wayannan halayyan da suka shiga ko kuma yanzu kamar Ibn Taymiyyah yadda ya faɗa mutum ya ce anal haqqu ni ne Allah to wannan kalman to kar a ɗauka a je a yi amfani da su kuma kar a ɗauka ana yayatawa shasa yace wala hamlu kalamihim kada a ɗauki zancen su wa fi alihim da ayyukansu wannan ku ne dakikai Ibn Taymiyyah yake jawa kunne me dalilin da Ibn Taymiyyah ya faɗa haka ai ka bari ka gudu da ka kara sama na zancen ai saboda ka san zaka shiga ciki daga nan ka bar zancen ka gudu saboda me bal hum fil khassati su fa ke bantattu na cikin ke bantattu mislul gafili kamar kwatankwacin wayannan mutanen da abinda suka faɗa da suka aikata kamar rafkananne ne wal majnunu da mahaukaci duk abinda ya aikata ba a amfani da abinda mahaukaci yayi mahaukaci yanzu inda ya kashe mutum ba za kama shi ba saboda hauka ne mahaukaci in ya sha giya daidai ne mahaukaci in ya je yayi zina daidai ne to saboda haka abinda suka aikata din kar a ɗauka a yi amfani da su kar a ɗauka ana yayatawa wannan zance ne nasu hasi ya ce wacce waina wani zance ne ke bantattu kaje ko fil taqalifil mazahiri wa kala fihi ba'd al ulama'u sashin malamai sun fada a cikin irin wayannan masu fana'i din sun fada suka ce a hasko wannan ga kana haskawa ne ka gane ko ba'du akwali wakala fihim ba'dul ulama sashin malamai sun faɗa a cikin wayannan mutanen cewa haula'il qaumu wayannan sufayen wayannan me sunan su wayannan masu jazaban wayannan wanda suka yi fana'in kaumun su wasu jama'a ne atahumullahu ukulan wanda Allah ya ba su hankula wa ahwalan da wasu halayya fasuliba ukulihim sai aka yi salbin hankalinsu ka gane ko sai suka shiga wani hali wa taraka ahwaluhum sai kuma aka bar halin su din sannan aka yi musu salbin hankali amma halin kuma sai aka bari wannan shine abin da sashin malamai suka faɗa inji Ibn Taymiyyah sai wasaqata ma furida abinda aka faralta musu sai ta fadi mimma suliba saboda dalinda an yi musu salbun hankalinsu amma halin ba a yi musu salbu ba saboda yanzu inda mutum yana cikin hayyacinsa ne in yace shi Allah ne za a kashe shi to abinda shine abin da yake cewa wannan wa asqad mafuri da sai abinda aka faralta musu sai ya faɗi to sannan kuma mu dawo a kasan kuma yana cewa wali haza saboda haka ne ittafaqal arifuna arifai kaf sun yi ittifaki masanan Allah kenan aka ce arifai ala anna halul baka'i shi halin baka'i afdalu min zalika shine mafifici daga fana'i kasa shi ke ta fanaitu bihi ba'd al baka'i a gane ko akwai fana'i idan ka yi fana'i to ka zo ka yi baka'i ka tafi wannan dukkan malamai sufaye sun san me fana'i me baka'i wanda inda kai dakiki da yake makarantar ba irin makarantar ba ka san me fana'i ba ka san me baka'i ba to kaga Ibn Taymiyyah yana cewa to shi baka'i to shine mafifici daga fana'i wa shuhudul haqa'iqi bi ishhadi haki kama kala Allah ta'ala fi ma rawa anhu rasuluhu sallallahu alaihi wasallam to gashi nan hadisin da kake zargin Shehu Ibrahim da shi Ibn Taymiyyah ya kawo shi a pejin da kake karantawa din a cikin Majmu'ul Fatawa ga yadda yake wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibbuhu fa iza ahabbtuhu kuntu sam'ahu allazi yasma'u bihi wa basarahu allazi yubsiru bihi wa yadahu allati
يبطش بها ورجله التي يمشي بها ولئن سألني لأوتينه ولئن استعاذني لأعيذنه فبي يسمع بالحق ورأى به سمع الأمر على ما هو عليه وشهد الحق على ما هو عليه تكجي وفي رواية وبي ينقيك وبي يأكل فإذا سمع بالحق ورأى فإذا سمع بالحق ورأى به سمع الأمر على ما هو عليه وشهد الحق على ما هو عليه. ala akwai makaranta to saboda haka yanzu wannan hadisi shine manzo Allah hadisi ne kuma yana cikin sahihul buhari wala yazalu abdi bawa na bai gushe ba ya taqarrabu ilayya bin nawafili yana ta neman kusanci da ni da nafilfilu hatta uhibbuhu hatta in so shi fa iza ahabbtuhu idan na so shi kuntu sam'ahu allazi yasma'u bihi zan zama jinsa wanda yake ji da shi wa basarahu allazi yubsiru bihi zan zama ganinsa wanda yake gani da shi wa yadahu allati yubtishu biha zan zama hannayensa wanda yake danka da shi wa rijlahu allati yamshi biha zan zama kafafuwansa wanda yake tafiya da shi. To abin tambaya, in Allah ya zama jinka, Allah ya zama ganinka, Allah ya zama hannayenka, Allah ya zamanto kafafuwanka, to me ya rage a jikinka? To shi yasa Shehu Ibrahim sai yayi kudun goro fa iza ahabbtuhu kuntuhu. Idan na so shi zan zamo shi. To zancen da kuma ka kawo yace wa fi riwayatin, gashi ya kawo anan ma wa fi riwayatin, a wata riwayar ma inji Ibnu Taymiya, wa biyan diku, da ni zai yi magana, da harshe na zai yi magana, wa bi ya akilu, da ni zai yake hankalta. Faiza samiya bil haqi wa ra'abihi, inda jinsa ya zamanto jin Allah, ganinsa ya zamanto ganin Allah, kai yace sami al'amru ala ma huwa alaihi, zai ji al'amarin da wanda shi ma huwa alaihi abin haka yake. Wa shahida kuma zai gani zai ga gaskiya ala ma huwa alaihi. To gashi nan inda ya faɗo din, ɗaukar mu wancan littafin gashi nan a wata ruwayan Ibnu Taymiya ya sake kawowa, samun alama a nan kar yau gashi nan wa fi ruwaya din da ya kawo din, gashi nan ga ruwayar tashi din, ya kulullahu wa bayyana annal hadisa yunaqidu mazhabahu min wujuhin kama rawahu al-Bukhari fi sahihihi, kamar yadda Imam Buhari ya ruwaito shi a cikin sahihinsa, an Abi Hurairata anin Nabi sallallahu alaihi wasallam yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa man adali waliyan, duk mutumin da yayi gaba da waliyina fakad barazani bil muharib, yace kafkika yayi mun fito na fito da yaki. Wa ma taqarraba ilayya abdi bi misli adau ma maftarabtuhu ma tarabtu alaihi, bawa na ba zai kusantoci na wani abu ba da nake so kamar abin da na faralta masa. Wala ya zalo abdi ya taqarrabu ilayya, bawa na idan bai gushe ba yana neman kusanci da ni bin nawafili, da yawan nafilfilu, yana zikiri, yana sallah, yana salatin manzon Allah, hatta uhibbuhu, hatta ni Allah in so shi. Fa iza ahbabtuhu, idan na so bawan nan nawa mai yawan zikiri, mai yawan ambatona, shine zakiru wal mazkuru wahid, to lokacin da bawa na bai gushe ba yana ta nafilfilu, yana ta zikiri hatta uhibbuhu, hatta in so shi. Fa iza ahabbtuhu, idan na so shi, kuntu sam'ahu allazi yasma'u bihi, zan zamanto jinsa wanda yake ji da shi, wa basarahu allazi yubsiru bihi, zan zamo ganinsa wanda yake gani da shi, wa yadahu allati yubtishu biha, zan zamanto ganin hannayensa da yake taba abu da shi, wa rijlahu allati yamshi biha, zan zamanto kafafuwansa wanda yake tafiya da shi. Saboda haka ga hadisi ne ya kawo, ni wannan hadisi ma sai yau ni ma na gani shi. Fa bi yasma'u, da ni zai ji,
wa bi yubsiru da ni zai gani, wa bi yubtishu da ni zai taba, wa bi yamshi da ni zai tafi, wala in sa'alani la udiyannahu, in ya tambaye ni zan bashi. Muhallu shahid, zan zama ganinsa, zan zama jinsa, zan zama ganinsa, zan zama hannayensa, zan zama kafafuwansa. A wani hadisin, a wannan hadisin sai ya ce to da ni yake ji, da ni yake gani, da ni yake tabawa, da ni yake tafiya. Shi yasa hadisi ruwayoyinsu za su zamanto mabayyata. Hadisi guda ɗaya ne amma zaka ga abin nan alfazu din sun fita daban-daban. Za a ce lafazin Buhari wannan shine lafazin Buhari, in aka kawo wani hadisi zai ce to wannan lafazin Muslim ne, wani zai ce maka wannan lafazin Tirmidhi ne, saboda me lafazan suna zuwa daban-daban. Kaga yanzu wannan hadisin lafazinsa ya bambanta da lafazi ma'arufu wanda aka fi sani. Wanda aka fi sani shine wancan, babu wannan karin a ciki. Saboda haka Malam Alkanawi, a kariya ba za ku kiyaye addini ba. Ibn Taymiyyah shine cikakke mutum da yake cewa mutum zai iya, gashi na wannan maganan kafin Shehu Ibrahim ya bayyana da shekara 700 ko zuwa da 50 ne ya Ibn Taymiyyah ya faɗi wannan, aka rubuta a cikin littafi. Mutum zai ce ne anal haqqu, ni Allah ne, kuma ya faɗi daidai. Karatu ya kare shi kenan. Saboda haka ka shaidi na ga har yanzu Ibn Abdul Wahhab, me sunan shi, Sheikh Abdul Wahhab, Imamu Ahlus Sunna, wannan yaran da ka turo ba za su iya kare kamai ba, shirmen banza suke yi, makaryatan banza. Saboda haka wannan ka dauka ka bashi masallaci ma ai abun kunya ne a gare ka, saboda tozarcin almajiranka shine zai nuna cewa kai din ma ko da yake duka abun haka yake, dukkan wanja ne. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-khatimi wa sabaka nasir al-haqi bil haqq wal hadi ila siratil wa ala alihi akram azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi al-fatih. An sha magana ko?